cire riga. Wannan gona yana binta. Yana ci kuwa? Ya ɗan mai ci ne. Ba ku wanda biji. Allah ya kore ni. Golan ba? Golan biyu. Ya yi tsammanin hagun ɗin da ya biyar ne. shi ne na biyar wannan. Su kuma wancan sun gama. Haka ne? Wannan baba. Wannan